baki mini zance ba. Wane ne ya taɓanki ki nuna shi idan bai ga fushi na ba. Ba kai ne ba masoyi, kai ne yan baka kawon chocolate na ba. Rigimarki kamar ba a gama raino ba. Ni sai ka goya ni a kafa ko kuma kai mini bambo ko kuma in ki shiru. Duka abin da kike so haka zangi, kauna ba ta zama laifi ba. Kai dace da masoyi, dan yayi guna bai gaza raino. Kai, wai waɗannan yaran kwamadi suke mana a nan? Ana wannan yanayin? Aiko ku jira in zo, ku jira in zo, bara in zo. Kai, me kuke yi a nan wajejen? Wallahi muna comedy ne. Ok, kun ganin ya muku kama da inda za ku yi komedi? Ƙaryar bura uba kuke yi, alasan sake ganin yaro, wallahi sai na karye yaro. Don lokacin da anan ne za ku zo ku mana komedi, alasan sake ganin yaro. Za ku dawo, don karye yaro wallahi.